A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, kimanin mutane 195 ne suka kamu da cutar kwalara a duniya tsakanin watan Janairu zuwa watan Mayu, kuma nahiyar Afirka ce ta biyu a yawan waɗanda suka kamu da cutar, inda mutane 92,789 suka kamu da cutar daga ƙasashen nahiyar 14. Shin koya ita wannan cutar take? Ga abin da ƙwararren likita Dr. Lawal Musa Tahir ke cewa. Kwalara, kamar yadda aka ji sunan, tana samuwa ne daga wasu ƙwayoyin cuta da ake kira Vibrio cholerae, kuma akan ɗauke ta ne ta abin da ya shafi abin da aka ci ko a sha ko hannu ya taɓa ya kuma kai baki. Saboda haka wannan ƙwayoyin cuta idan suka shiga ciki sai su saki wasu sinadarai wanda suke jawo a gudawa mai tsanani, mutum ya rinka zubar da gudawa kamar ruwan famfo. Idan aka samu labarin ɓullar kwalara a wani al'umma ko a wani gari, to ya kamata jami'an lafiya da sauransu a ɗauki matakan tsaro saboda kada wani ya ɗauka ya kai ta wani al'umma kuma da ba a samu ba. Cutar kwalara cuta ce dai da ke yaɗuwa cikin sauri, kuma ana kamuwa da cutar ne ta hanyar shan gurɓataccen ruwa ko abinci. A nan Najeriya an samu ɓullar cutar a jihohi 30, sai dai a yanzu ta fi ƙamari a jihar Legas, inda a yanzu mutum 24 suka mutu, kuma alƙalumma suka tabbatar da cewa mutum 417 sun kamu da cutar. Dr. Abdullahi Bulama Garba shi ne daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga na Hukumar Lafiya matakin farko ta ƙasa. Bayan faɗakarwa da muke wa jama'a, wato wayar da kansu da matakan da za su ɗauka da kansu, sannan kuma mukan ba da allurar rigakafi ta kwalara. Babban aikin yana ɓangaren wato jiha, a local government da kuma jama'a su karan kansu. Saboda ita kwalara cuta ce wanda take mu'amala da ƙazanta. Duk inda kwalara ta bullo, to lalle akwai ƙazanta a wannan waje wanda zai kawo cuɗanya tsakanin abin da ya fito daga dubura zuwa abin da ya shiga baki. Shi yasa ma yanzu muke kira da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi cewa ya kamata su dawo da wannan shiri na duba gari da ake cewa sanitary da Hausa, wanda kuma a turanci ake cewa sanitary inspectors. To a gaskiya aikin su yana da kyau, kuma lokaci yayi da ya kamata lalle a dawo da wannan mutane kuma a ba su dama su yi aikin su, dan za su taimaka wajen tabbatar da cewa ba tare sharawa, za su tabbatar da cewa mutane sun tsaftace gidajen su, sannan kuma za a tabbatar da cewa gatas ba cike su ba da datti, sannan kuma duk lokacin da ruwa zai kawar da wannan cutar. Tuni dai da hukumar da ke yaƙi da cututtuka ta Najeriya NCDC ta bayyana cewa akwai yiwuwar ayyana dokar gaggawa idan adadin masu kamuwa da cutar ya ci gaba da ƙaruwa. Sai dai dangane da ɓullar cutar kwalarar, ma'aikatar ruwa da tsaftar muhalli ta tarayya ta ce ta aike da wata tawaga ta ƙwararru daga ɗakunan gwaje-gwajen ingancin ruwa na ƙasa da ke jihohin Lagos, Enugu da Sokoto domin tattara samfurin ruwa tare da gudanar da bincike kan ƙwayar cutar ta kwalara. Babban sakataren ma'aikatar Alhaji Shehu Shinkafi ya ce binciken ruwan ya zama dole, ganin cewa cutar kwalara an fi ɗaukar ta ne ta hanyar ruwa. Okashete Ibrahim Wakili daga Sokoto, taskar Bijin a Najeriya.